Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanku da sake kasancewa da mu a wannan channel mai albarka ta Bariki Herbal Medicine Center. A channel ce da take kawo muku magunguna domin neman addu'ar mutanen kirki. To 'yan uwa, ga wani sirri da muke tafe da shi. Wannan sirri ne na samun ɗaukaka da samun manyan alkhairai. Wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi sosai, kuma mutane da yawa sun jarraba shi sun samu biyan buƙata. Shi yasa muke ganin cewa mu kawo muku wannan sirri domin kuma ku aiwatar da shi domin ku samu biyan buƙata. Kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwanku wannan gida mai albarka, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da ku saƙonninmu da zarar mun ɗora. To yadda ake wannan aiki, farko 'yan uwa ana yin sa ne. Wannan aiki ana samun jallabiya fara ko fararen kaya, sai ka samu turare mai ƙanshi sai ka shafa a jikinka. Bayan nan sai ka kama wurudin ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu. Za ka yi wurudin ya hayyu ya qayyumu ƙafa 70,000. To amma wannan aiki za ka iya ɗaukar sa zuwa sati ɗaya. To amma rigar da ka sa kai wannan aikin da ita, idan ka gama za ka cire rigar ka ajiye ta. Sai washe gari sai ka kuma ɗauko rigar ka sa. Wato a kullum za ka iya yin ƙafa 10,000, za kuma kai ƙafa 5,000, ya danganta da yanayin saurinka. To wannan aikin za ka iya ɗaukar sa ka kai kamar sati 2 kana yin sa, ko ma sati 3, kuma waɗansu suna iya kammala shi ma a sati ɗaya. Amma dai adadin abin da ake buƙata shine 70,000 gaba ɗaya adadin. Idan ka kammala aikin da kuma da daddare aiki, sai ka ɗauki wannan riga da ka sa a jikinka sai ka ajiye ta. Kuma lokacin da za ka yi aikin za ka juya riga a baibai za ka sa ta. In ka kammala aikin sai ka cire sai ka ajiye ta. To in sha Allahu idan ka yi wannan aiki za ka samu ɗaukaka, za ka samu manyan kuɗaɗe da buɗewar harkoki. Domin wannan sirri mujarrabi ne, inda ɗaukaka kake nema da buɗewar harkoki to ka aikata wannan sirri. 'Yan uwa, ga waɗanda suke so a yi musu aiki akan aikin ɗaukaka ko buɗewar harkoki ko lukudi na samun manyan kuɗaɗe, sukan iya tuntuɓar mu a lambar mu ta WhatsApp. To da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.